Barkanmu da zuwa tashar Jakus Online TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa. Malamin sunanka? Suna Gaddafi. Gaddafi. Ina kake zaune? Ina zaune a nan Angwari. Angwari mi ina? Birnin Gwari Cross. Birnin Gwari. Me ya kawo ka wannan ofishin? An kawo ni ne a kan maganan fyaɗe. Maganan fyaɗe. Wa kama fyaɗe? Yusra. Yusra. Shekaranta nawa? San shekaranta. To me yasa ka mata fyaɗe? Me yasa ka mata fyaɗe? Kawai dai ya ganta ne a gida. Shi ne na ja ta ɗaki. Ka ja ta ɗaki. Sai ka mata fyaɗe. Ya gani. Ok, dama ka saba yin fyaɗen ne? Ita ce na nawa da kama fyaɗe? Shi ita kenan. Ita kenan. To a matsayinka na baligi magidancin mutum, me ya baka sha'awa kamar yarinya karama kamar wannan fyaɗe? Shekara nawa? Kawai babu abin da ya bani sha'awa, kawai dai ni na ji sha'awa ne a lokacin. Ka yi sha'awanta kuma sai ka mata fyaɗe. Yanzu ga gabanta na tafiyar da jini. Yanzu bukatan ka ya biya kenan na wannan abu da kai? Gaskiya ban ji daɗi ba. Baka ji daɗi ba. To me yasa lokacin da aka kawo ka nan kake musu baka aikata ba? Gaskiya na aikata. Me yasa da farko kake musu baka aikata ba? Ina tunanin za a gyara ni. Ok, shi yasa kake musu. To sai gashi yanzu ka yi bayani da kanka ka aikata. Me dangantakanka da ita? Uwa ta ce. Yan uwa kaman ya? Abokin wasa na. Abokin wasa, ka yi mana bayanin dangantakan. Dangantakan da jini na ne. jininka kaman ya kuke? Muna kashi ne ce maka kamar A cikin iyayenta wa kake da dangantaka da shi? Mamanta ko babanta? Mamanta. Ya kuke da mamanta? Kaka inana ne. Innanka ce. To amma ni tambayin da nake so in maka, duk wa'annan 'yan matan da ke gari da karuwan nan duk ba su baka sha'awa sai wannan karaman yarinyan? Ba da kawai dai ka san suna ba da. To yanzu ga iyayenta sun tabbatar mana shekaranta 4, kai kuma ka ce baka san shekarunta ba. Shekara 4 za ka wa fyaɗe?